Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kun bayani ne akan kafafai ko hannuwa, amma dai bayanin zai fi aza hannu ne a bisa ga kafafuwa, haushi da suke yi ko ƙaba da kuma ciwo ko zafi da cine suke yi. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za ku ji me yake sa shi kuma ya ake magance shi. To amma taɓa jan rubutun nan a ƙasan wayarka kafin ci gaba, a kuma taɓa ƙararruwa. Takaitaccen bayani dai akan haushi ko ƙaba da ƙafafai suke yi da kuma zafi wani lokaci da suke da ciwo. Ababai da suke sa su kusan akwai kashi uku da za mu zana a cikin wannan takaitacce da yake bidiyon takaitacce ne. Cine suna haushi ko ƙaba ko ciwo ko zafi sakamakon rashin gudun jini, isasshen jini da ke gudu a cikin joji baya isa cikin cine kamar da ya kamata. Wannan ko yana faruwa sakamakon wani kitse da zai yawa a cikin ko bisa ga zuciyar mutum ko kuma a cikin ainihin sojojin, wanda wannan abu shi kuma yana da alaƙa da tension. Sannan kuma akwai matsala ta diabetes, ita ma tana kawo wannan, ya sa cinan mutum su riƙa yin haushi, wanda in ka danya hannunka ma za ka ga wurin ya lutse sai ya jima sannan ya taso. Insha Allah kenan matsaloli dai wannan biyun nan, matsala ta diabetes da kuma shi na matsala ta tension, su suke kawo ainihin wannan ƙabanci ne da kuka gani. Kenan duk da an ga cine suna ƙaba wannan haushi ko kuma ciwo ko zafi da suke yi, balle dai inda akwai ƙaba to jini ne bai isa cikin nan kamar yadda ya kamata. Abu na farko, idan ka je wajen likita dama zai yi bincike akan wayannan ababe guda uku ne. In baka da diabetes ko kuma baka da tension, sa'annan sai ya bincika ya ga babu wata mangasa, ba wani tsohon ciwo tammashe da yake sa ka wannan ciwon. Idan ga matsala ce ta tension, magungunan na tension, kenan tension kin da aka magance, da an magance shi wannan abu sai dakata. In kuma diabetes ce, da an magance diabetes sai abin ya tsaya. In kuma tammashe ne sai a magance tammashe kin. Inda akwai tammashen da yake taɓa jiyoji, idan ya taɓa wata jijiya yake hana mata kan jini da ya kamata, sai gurin ya ta ƙaba, cine ko hannu. Amma dai cine mafi yawa mutane suke zayin kuka da su. Kenan wannan bidiyo yana da amfani kwarai idan ka saurara kuma ka tura shi ka raba wa mutane shi, saboda mutane da yawa suna fama da shi. Za mu bayani akan abubuwan da ya kamata a yi da ƙwayoyin da ya kamata a yi amfani da su wajen magance wannan insha Allah. Kada a manta a yi like na bidiyo, sannan a raba shi sosai. Sannan kuma in kai sabo ne akan wannan tashar, ka duba a ƙasan ka akwai rubutu ja da aka rubuta subscribe ko kuma abone, jan rubutu ka taɓa shi a hannunka na dama. Idan ka taɓa, ƙararrawa za ta yi to ita ma ka taɓa ta in kai sabo ne. Kuma ka yi invitan abokananka su ma su zo a wannan tasha saboda su bibiyi lafiyansu insha Allah. Wannan ƙwayoyin da ɗaya daga cikin ƙwayoyin da ake amfani da su wajen tsarwake kitse ko kuma wani jini da ya kangare a cikin jiyoji, wannan magani shi ake amfani da shi saboda ya ba jini damar gudu sosai, ya kai ma cinai ta yadda ƙaban zai dakata. Wannan ɗaya daga cikin ƙwayoyi da ake amfani da su wajen magance wata matsala insha Allah. Sannan ana haɗawa da wasu ƙwayoyi da za mu nuna yanzu a gaba insha Allah. Bayan amfani da magani, sai kuma amfani da ɗayan itatuwa yana matuƙar amfani wajen taimaka ma jini wajen gudu. Ɗayan itatuwa insha Allah kamar su lemu, su pom, su tumatur, su karatu da sauransu, suna amfani sosai wajen taimaka ma jini wajen tsarwake kitse da ke cikin jiyojin ta yadda jini zai samu ya gudu kamar yadda ya kamata. Kenan bayan shan ƙwayoyi ana ƙara da ɗayan itatuwa inda ake samun su insha Allah. Sannan bayan wancan ƙwayoyin na ainihin da nunnu a gaba, su ma wa'annan ana su rike ƙwayoyin kala-kala ne, sai dai idan aka samu guda ɗaya daga cikin wa'annan, wancan da nuna da farko ko wannan, duka su suna taimakawa ne wajen tsarwake kitse ko kuma wani jini da ya ƙululu a cikin jijiya da ya hana ma jini gudu. Wannan ƙwayoyin suna taimakawa wajen tsarwake wannan ta yadda jini zai gudu daidai kamata. Da wannan wanda suka gabata da wannan wanda nake magana a kansu yanzu insha Allah, suna taimakawa wajen tsarwake kitse ko kuma wani ƙululun jini da ya hana ainihin jini ya tai kamar da kamata. Sai ana haɗa mutum da wa'annan, su kuma wannan suna taimakawa ne wajen sauke tension.
duka suna aikin su ne a cikin jini, ta da tension zai sauka. Kenan idan suka zo wajen in jini ya samu hanya ta gudu, to kenan ba ta yiwa kuma tension ya hau, tunda rashin gudun jini yadda ya kamata ne zai sa zuciya ta yunkurawa sosai har tension ya hau. To wa'annan suna ɗaya daga cikin ƙwayoyin da ake amfani da su. Wannan mafi yawanci ana amfani da su wajen sauke tension. Idan mutum ya sha su yana yawan fitsari sosai, akwai alluransu, sannan akwai wata kalama da ba sunan guda ba amma aiki guda suke yi. To bayan an rubuta mutum wancan ƙwayoyin da suka gabata, kuma ana amfani da wa'annan suma saboda a ciwo kan matsalar. Sannan gaba kuma akwai wa'ansu suma da zan nuna yanzu insha Allah, wanda suma ake amfani da su wajen magance wata matsala ta zafin cine ko ciwon cine ko kuma ƙaba wannan cin suke yi. Insha Allah akan iya haɗa mutum kuma da wa'annan ƙwayoyin. Suma suna rage raɗaɗin ciwo ne, ciwon da kake ji a gurin ko ba ma cine ba. Idan aka rubuta maganin da zai magance wata matsalar ta tsarwake jini saboda ya samu gudu yadda ya kamata, kuma wa'annan su kuma ana ƙara mutum su saboda mutum ya rika jin ciwon ba kamar da yake jin shi a da, ko kuma ya bar jin ciwon ma gaba ɗaya. Shi yasa ake ƙara mutum da wannan ƙwayoyin insha Allah. In kuma ciwon yana haddasa zafin jiki, ana rubuta paracetamol don saboda rage zafin jiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah wannan shine bayani a takaice akan haushi ko ƙaba da cini suke yi da kuma zafin da suke yi. Insha Allah kada a manta a raba bidiyon, a ba mu like, a taɓa wannan harce bula, sannan kuma a yi abu ne a raba bidiyon kuma insha Allah. Shine zai ba mu ƙwarin gwiwa ƙara bayani akan wani abu, kuma idan muka ga an kalli bidiyon sosai kuma an raba shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faransa suke cewa on call sai kun ji mu da kuma wani sabon bidiyo insha Allah.